Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Allah ka ba mu albarkacin wannan rana mai albarka, amin. Wannan rana ta Juma'a mai albarka, amin. Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan wata mai albarka, a watan babbar sallah, wanda aka yi buƙatar duk wani musulmi na duniya ya yawaita aiki na alkhairi a cikin wannan wata har zuwa kwana 10. Salatin annabi ne, hailala ne, istighfari ne, wani aiki na alkhairi wanda zai jawo maka lada da sauran abubuwa. Abincinka da kake nema ta harkar waya kake nema, baro kake turawa, abinci kake sayarwa, a caɓa kake yi, dankali ko doya ko shinkafa kake sayarwa, ana so ko ɗan yaya ne mutum ya aikata wani abu na alkhairi wanda ya samu lada a cikin wannan kwana 10 wanda muke cikinsu masu albarka. Allah ka samu dace, Allah ka ba mu ladan abin da muka aikata. Allah, wannan sallah da take zuwa, Allah ka sa ta zo mana lafiya, mu yi ta lafiya, kuma Allah ka nuna mana tabbatin ba da lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Juma'atu mubarak. Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode.